Ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe za ka koyi yadda za ka haɗa kiɗa da waƙa cikin minti 2 kacal da Chatgbt. Abu na farko kana buƙatar Chatgbt. Idan baka da shi za ka shiga Play Store naka, za ka ɗauko Chatgbt. Don haka ni nawa ma sai na yi updating ɗin shi a yanzu haka. Za ka yi updating ɗin shi kana da shi, baka da shi sai ka yi downloading ɗin shi a Play Store. Abu na biyu za ka ɗauko Google Gemini za ka ɗauko shi. So me muke jira yanzu? Za mu je mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. So abin da Chatgpt zai maka shine zai maka generating ɗin singing ɗinka da abin da ita wato Gemini za ta maka shi kai tsaye. Sakamakon shi Gemini yana aiki ne da hanyar rubutu. Don haka za mu yi rubutu misali. Idan ku duba za ku ga sunan wakar Gimbiya. So zan yi kofin ɗin shi. Idan na yi kofin ɗin shi zan je in yi pasting ɗin shi a can wato Gemini. Don haka yanzu zan shiga Gemini. So da zarar na zo na shiga Gemini na Google Gemini na kamar da na yi muku bayani, to zan zo in yi pasting ɗin wannan, sannan direct zan zo in danna wato ina son a yi min abin shi a takaice. Don haka zan sa stop don mu ga abin da zai yi. Yanzu haka yana generating ne, za mu bari ya gama generating, in ya so sai mu kunna mu ji abin da ya haɗa mana. Ok, ya ce ya san mun da waƙar dan yi, don haka barin kunna ta tare mu je ta tare. Gimbiyar mata kyau na musamman fuskar ki gimbiyar mata kyau na musamman fuskar ki tamkar wata tauraruwa. Ina son ki a zuciyata duka, ina son ki a raina har abada, ina son ki masoyi. So already kun ga abin da wato na ce amin, kuma ya riga ya tsara min shi gashi. In za ka yi downloading kawai nan za ka danna ka yi downloading ɗinka. Kana downloading ɗinka tana creating ɗin 30 second ne, 30 second za ka yi creating ɗin beat, za ka yi creating ɗin waka ka ɗora shi. Kila za ku ji waƙoƙin da na suka kwanaki a Facebook ɗina ko TikTok, to da AI ɗin nan ina yi shi. Wannan shi ne hanyar da za ka yi creating ɗin kiɗa da waƙa da AI kyauta. Don haka ma haɗa kashi na biyu, akwai bidiyo mai zazzafa wanda zai ƙara muku sani akan yadda za ku yi creating picture, wanda da shi kawai ka dogara Allah da za ka dinga samun income ɗinka. Peace out.